shikenan abin da nake daga ƙarshe dai masana'antar Kannywood an samu cimma matsaya yayin da jigajigan Kannywood da masana'antar suka zo suka tsayar da matsaya domin cimma yarjejeniyar samun maslaha a tsakaninsu. Ki ɗauki ƙaddara iman komai lokaci ne, ki ɗauki hankuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wacce kuka fi sani da Fati Slow Motion. To alhamdulillahi rabbil alamin. Na gode wa Allah, na gode wa Annabi Muhammad. Gani ga sarkin waƙa Naziru. Na gode Allah isaka da alkhairi ya bani naira miliyan 1. Dama harka ce ta kebura kuma babu wanda bai san ta ba. me ake kira haka Kebura? Ta inji. Na natsu wallahi. Wallahi Allah. Wallahi na riga na na faɗa natsu. na ce wallahi ba abin da yake da Na riga na yake natsu. kalau Ga ni ga sarkin waka. kawai ki ce dai ya yi haƙuri komai ya wuce Komai ya wuce. Ka yi haƙuri sarki wallahi na yi maka ahau. Kuma ka ce min ka yafe min. Alhamdulillah na gode ma Allah. Wannan ma arziki ne a rayuwa ta duniya. An fuskanci juna kuma bari a yanzu a yi muku hoto Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wacce kuka fi sani da Fati Slow Motion. To alhamdulillahi rabbil alamin. Na gode wa Allah, na gode wa Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarkin waƙa Naziru ya ɗauki naira miliyan 1 ya bani, and then akwai wani abu da yake ta damuna a cikin raina da na kwana da shi ban yi bacci ba, saboda kar ku ce na yi amai na lashe. Duk mai tunani mai hankali idan ya tsaya ya fuskanci wannan maganar tawa ya san gaskiya na faɗa. Gani ga sarkin waƙa Naziru. Na gode Allah isaka da alkhairi ya bani naira miliyan 1. Dama harka ce ta kebura kuma babu wanda bai san ta ba. me ake kira haka Kebura? Ta inji. harkar Na natsu wallahi. me kebura Wallahi Allah da Allah. rashin kuɗi kenan. Wallahi na riga na na faɗa natsu. na ce wallahi ba abin da yake da Na riga na yake natsu. kalau Ga ni ga sarkin waka. kawai ki ce dai ya yi haƙuri komai ya wuce Komai ya wuce. Ka yi haƙuri sarki wallahi na yi maka ahau. Kuma ka ce min ka yafe min. Alhamdulillah na gode ma Allah. Wannan ma arziki ne a rayuwa ta duniya. An fuskanci juna kuma bari a yanzu a yi muku hoto Tashar tamu dan Allah dan Annabi ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora mun gode.